Assalamu alaikum aramma. Wa alaikum salam. Ta lafiya? Lafiya kalau kwana biyu. Wallahi sai alkhairi muna can baka sani ba muna Maiduguri. Wai kai ma kana Maidugurin nan? Wallahi ana can duk gwagwarmayar da ake yi ana can ana ta yi da mu. Ikon Allah. Wallahi ina can wallahi Allah nake gaya ma sai ga yara kananin yara yan mata kamar suna tallaye dai ka ji Me kenan? Bom mana. Bom. Wallahi dai ga kafa ta can hannu ya nan da yan ciki da komai nan wannan yayi nan wannan yayi nan. Yanzu zan shiga gida in je in wanka zan fito a ran mu. Za mu zauna karkada. Kai ka sani ya ne. Yaran nan fa da barayin kaji ne. Duk sun fita na anguwa da satan kaza. Amma ikon Allah wai gashi wai har aiki yake. Kyauta. الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم Maiduguri. Kananin yara yan mata kamar suna tallaye dai ka ji Me kenan? Bom mana. Aisha na yar mana. Danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Ya ne ɗan ban dubu ɗaya mana. Haba. Kai da ka sani gabaki ɗaya gari ya cuta. Kai ka san rabona da kuɗi. Dan kwacen da muke samu muke yi yanzu mutane sun daina yawo da kuɗi. Alhaji 150. A rubuta shi. Wannan da kake gani zai mana amfani. To yanzu ya za yi? Akwai awul mai shago. Mayan kuɗi ne. Ya san ka? Bai san ni ba. Ni dai ina jin labarin kaga mu je da shi. Maza! Miliyan 7 so 7. A rubuta shi. 150. Shi ma a rubuta. Maza! Yanzu ka gane mu je za a rubuta shi. Mu je. No. Baka shigowa, an lafiya? Baka da kash, tashi ka wasu kujera. No. Ka miƙo wancan mana. Alhaji wancan yayi ko? A rubuta shi. Kawo. Kawo Hollandia. Alhaji kwanin danon fa. A rubuta shi. Alhaji za mu tafi mu je mu hada da wancan. A rubuta wancan din shi ma. In ya so sai a rubuta shi. Oga ni fa ban gano wannan abun bane, ni na ga yanzu Alhaji bai ba mu kuɗin mu bane. Cak yake rubuta mana ai, shi sa muke jiran shi. Ai na ga tun ɗazun na daɗe a tsaye bai yi abun nan ba. Alhaji, ai yanzu yaranka ba su dawo ba lafiya? Su ma a rubuta su. Anya mutumin nan lafiya salo kuwa? Ai mi kawai fiyota mana. Wannan me yake anan ne wai? Kwastoma na ne. Kai, kutuman duwanu. Wannan ai bala mahaukaci ne ai. Mahaukaci ne? Mahaukaci? Shi ma a rubuta shi. Danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu.